kai jar kuma ya dai ni ba abin ne na batan rai yake bata ma ko yake bata mu na bata mun rai alquran to ya bata ma kamar yaya maganan malam ko malam wai kai ma ina wahalar da kai kamar da yake mun ai ni zan ga ma a yanzu kaga malam billahi ladi ban ki mu kare wallahi wannan mu koma tsoyi sannan fa da ne da muka je zan yi hadda sai sai na biya su dubu ya za yin Allah ya koni so dubu kai ka san akwai yawa akwai yawa ran nan nace alu yace alif nace alu yace alif nace to malam wai karatun nan ba akwai Hausa akwai warhe wani ko ba a warhe din muke ba to wai akwai mafita ne na za mu samu mafita mu dai kai in ne yunkurin mi dan bannan duka sai ga kuma zai saurin mutuwa kun dame mu da maganan me kuke ne wannan magen fa a hina bras kake kowa rambo ne rambo ya dai malam ne takura mana kawai da ya biya he wallahi ya ishe mu bai ku zo a ba ku maganin sa ba kai uban nan tsangaya gwani mai kyau roma ni ne maganin almajirai suka zarge ka zo da ba ya abin yake ya abin matso ka ba mu ya abin yake matso kar uba me ce wannan biyayi ruwan yara ka zuba mai iya wallahi yau sai ka buɗe ƙur'ani da cokali malam ga abincin nan ka fito daga banɗaki na ajiye na fito bismillah ai haka nake son ki amma gaskiya na fi jin kishirwar tukuna da yunwa bari isha wannan tukuna bismillah alhamdulillah yawwa hai Allah mun gode maka isu wace ta dame na ibo rana sannu malam yawa ana rana yawa ana rana malam kwai lafiya ikon Allah ni ne mai karfin duniyar nan gaba ɗaya duniya ba mai karfi na yawa kaga shekarar gidan nan shekararsa 30 ba a taɓa yi masa wanka ba mu kuma kullum wanka muke yi yau wanka zan masa yawa wanka za a yi ma gida yau me zan gani yau gidan nan wanka za a yau me zan gani jin ya zama to cewa kai ba ka wanki shekara 30 mu ko kullum wanka muke yi wanki bare wanka za a yawa ai mai wanka san a wanke shi san shi ma ya zama dai kamar mu wallahi wanka za a wanke shi yawa